Kin fahimta? Ke ƴar uwata ce kuma Allah ya sa ina da kuɗi. Kin fahimta? Dan haka duk abin da kike bukata ni kike so zan baki. A taimaka wa kawo da sadaka. Ni makaho ne kuma ni musaki ne. Makaho? To dan Jari ina zuwa. Kina ji? Abinda nake so kowane irin miji kike so zaki aura in dai kin samu komai talaucin sa ni zan tsaya miki ina da ko nawa ne daga nan har su Switzerland zai biya ku duk abin da zaki na harkar hutu a cikin ma a dawo kawai dai abin da nake so ki samu mun wanda kike so. Alhaji kana faɗin haka idanuna suka buɗe kaga kenan tunda haka ta faru sai a aura min ita ina ganin haka zai Alhaji ye Allah me zan yi da kai ana maganar masu digiri ko diploma ko ce wani ga kai ba ni Alhaji ido na fa ya fa koma fa yanda yake na makarci a bani sadaka ta kawai in tafi